ministan kasuwancin ƙasar jamhuriyar Nijar, wato cewa da Abdullahi Saidu, ya tattauna da takwaransa na ƙasar China a bisa sake sabon tsarin kasuwanci tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wato a jiya na yi wani bidiyo akan ƙasar Rasha, ina ce muku ƙasar Nijar za ta sake sabon numfashi ɓangaren kasuwanci, za ta fara kasuwancin cewa ban gishiri in baka manda. A yau dai ministan kasuwanci ya sanar da cewa za su ba wa ƙasar China ɗanyen mai, domin kun san dama ɗayan man da ake haƙawa a Nijar akwai kasan ƙasar China kuma akwai kasan ƙasar jamhuriyar Nijar. Wato wannan kaso na ƙasar jamhuriyar Nijar wanda za a hidda shi a cikin ƙasashen waje, ƙasar Nijar za ta mallaka ma ƙasar China shi a bisa buƙata ta wasu kayayyaki wanda ƙasar Nijar za ta yi amfani da su, ko kuma wanda talakawan ƙasar Nijar ke buƙata a kawo musu a cikin ƙasar Nijar. Wannan kaya idan sun shigo, gwamnati ce za ta yi musu farashi, za ta rarraba wa 'yan kasuwan ƙasar mu su, ta yi musu farashi mai rahusa domin ya je ma talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar cikin rahusa. Talaka ya sai abu cikin kwanciyar hankali, cikin daɗin rai, ya saye, mai saye ya ji daɗi, mai sai da ya ji daɗi. Haka ne ƙasar Nijar take so. Yanzu ga baki ɗaya ƙasar Nijar za ta sake kulle sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasashe abokan kasuwancin ta, abokan hudarta, za su ke yin kasuwancin ban gishiri in baka manda. Wato wannan ma ba ƙaramin hange ba mai girma shugaban ƙasar Nijar cewa da General de Brigade Abdurrahman Chani ya yi. Ubangiji Allah saka mai da alkhairi. A Libya, a lokacin da shugaba ƙasar Libya wato Kanar Gaddafi ya zo akan karagar mulki, lokacin da turawa suka sa mashi takunkumi ta kowane bangare, ya rika wannan kasuwancin ne tsakanin shi da kasashe China, Rasha, har ya hidda Libya daga cikin yunwa. Ya kai a duniya babu mutanen kasar da suka yi jin daɗin mutanen kasar Libya. Ubangiji Allah samu dace, Allah rufa mana asiri baki daya, Allah ɗaukaka ƙasar mu, Allah kare ƙasar mu, Allah hau da ƙasar mu lubushin makiya, Allah ka taimaki mutanen ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Amin ya rabbil alamin.